Central Bank of Nigeria na shirin canja kuɗin Najeriya. Shin an shirya wannan shirin ne domin a cire rubutun Larabci daga cikin kuɗin Najeriya? Shin me alfanun canja kuɗin da ake shirin yi? Ku biyo ni za ku ji ansoshin tambayoyinku. Na farko 500, 200 da 1000 kawai za a canja. Wannan screenshot ɗin kai tsaye daga CBN yake. Sun ce suna facing challenges akan kuɗaɗen Najeriya ga kaɗan daga cikinsu. Na farko suka ce sama da kashi 85 na kuɗin da aka yi printing a Najeriya ba sa cikin bankuna, suna waje. Har zuwa ƙarshen paragraph ɗin ku karanta, idan ba ku manta ba zuwa hawan bawa Buhari ya yi kawo BVN ɗin nan, wanda gwamnatin tarayya za ta iya amfani da ta gano duka kuɗin da ke bankin kowa. To shine mutane da yawa suka cire kuɗinsu daga banki, musamman marasa gaskiya. So wasu sun cire kuɗinsu sun ajiye a ƙasan akwatinsu na gida. Kun ga ba abin da zai haɗa su da banki. Wasu kuma sun canja kuɗin ya koma dola. To wannan canjin da aka kun ga kowa zai mai da kuɗin shi banki domin ya canjo shi. Idan ma dola ɗin ce dole in ka dawo sai dai ka je ka banki domin ka mai da ita naira. To wannan abin kaɗai zai ƙara naira daraja kuma zai sa economy ɗin Najeriya ya ƙara hawa. Ba wai kowa ne da ya cire kuɗin shi daga banki ake nufin biya da gaskiya ba. Akwai wanda sun cire ne kawai saboda ba su amfani da banki, akwai kuma wanda ba su iya amfani da bankin ba. Dalili na gaba kuma suka ce kuɗaɗen sun yi datti. Sannan na ƙarshe kuma suka ce domin a yi maganin masu buga kuɗaɗe jabu. Akwai dalilai da yawa, wannan kawai na yi kwatin ɗin waɗannan na kawo su ne. Amma a duka dalilan babu inda aka fito ƙarara aka ce an yi wannan canji ne domin a ce rubutun a jamin nan da ke kan kuɗi. Amma kuma fa za ta iya yiwuwa da wannan ƙudurin a ransu, mu ne dai kawai ba mu sani ba. Ga kuma takaitaccen bayani akan dokar. Na farko 200, 500 da 1000 canjin zai shafa. Na biyu wannan sabon kuɗin za a sake shi ne 15 ga watan Disamba 2022 ɗin nan. Na uku kuma idan kuna tara kuɗi a cikin bankin ƙasa, ƙasan carpet, leda, ina ne, to daga 31st of January 2023 wannan kuɗin ya zama bai da amfani. Abin farin ciki shine daga yau har zuwa 31st of January in zaka sa kuɗi kuno ne babu charges a banki.